إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله amma ba yayan uwana musulmi, ina makowa fatan alkhairi kuma ina da wani kira. Duk kabilar da kaga ta ce a Nijar an zalunce ta to ƙarya take. Babu wata kabila guda da aka zalunce ta ko aka shiga haƙinta a cikin ƙasar Nijar, babu ita. Sai dai in ma a cikin kabilar a samu wani wanda son ransa ne yana so ya faɗi abin da ya ga dama, amma da zai yi adalci to babu kabilar da aka danne mata haƙinta a Nijar, babu ita. Babu ita ne, babu ita. Babu kabilar da za ta zo neman magani a likita ba a bata ba. Babu kabilar da za ta je sayan wani abu kasuwa ba a sai da mata ba. Babu kabilar da za ta zo ta kawo ƙara a komisariya sai in ma sai an yi response, sai an bi ta an bi meye take so a mata. Babu kabila a Nijar da za ka je meri yana neman takardar aihuwar 'ya'yansa da ba a bashi ba. Babu wata kabila wanda ga ta nan an ware ta a wani haƙƙi na ƙasa wanda ita bata same shi ba. Babu. Sawa'un kana ƙauye, sawa'un kana cikin gari, sawa'un mai ilimi ne kai, sawa'un baka san ko ba komi, kana tambaya baka tambaya, kai ka san in kai abun bai iso ba gare ka, na kusa da kai ya iso gare su. Domin haka yayan uwa mu rinka yi makan adalci. Muna kira ne ga zaman lafiya. Zaman lafiya shine kwanciyar hankalinmu. Zaman lafiya shine haɗin kanmu. Yayan uwa, in lahiya ta maka yawa, ka rasa yadda za ka yi da ka je ziyara likita ka gani. Yayan uwa, in kuwa lahiyar nan da kake gani, in kuma ya ce wannan ma suka ce in kai tashin hankali ne kake bukata a ƙasarku, to ka diba wasu ƙasashe. In walwala ne ta maka yawa da inci shine yama yawa, to ka diba wanda yake cikin gidan kurkuku, wanda yake cikin gidan kasu. In ku rayuwar ce kwata-kwata rayuwar ce ta ishe ka, ko kuma ya rayuwar ce ta kama ka nan, ka kai ziyara kaburbura. Akwai maza irin ka a kwance, sa'annunka wasu kayi so su ka gurme suna nan kwance, sai mun tarda su. Yayan uwa, mu rinka kira ga alkhairi, mu rinka kira ga haɗin kai. Kal wasu daga cikinsu su rinka ambata yare me aka yi yare, da kuma tarihi. Menene aka yi tarihi duk in ba na bin Allah bane da bin sunnar manzonsa, zero. Tarihi duk in dai ba na bin Allah bane, ba na bin abinda manzo sallallahu alaihi wasallam bai kawo, duk tarihi banza ne. Mu tarihin da muka sani ga sunan tarihi. In tarihi kake nema, ga akwai wanda suka rubuta qawaidi, ahalari, ashmawi, iziya, risala, mukhtasar, bughyatul muslim, bulughul maram, muwadda malik, ka tai har bukhari, ka je muslim. Akwai wasu littattafan ma su ma ca suke wai mi suka wa Allah. Kai mi ka buga? Ilimin ka kawai naka haddasa fitina ne tsakanin kabilu. Sanin ka da kai in dai sanin ka ne naka haddasa fitina a ƙasa, to sanin ka bai maka ba amfani. Kowane ne kai? Wa'annan malaman da suke ga suna fitowa suna kira kan kabilancin wannan da kai gani suna kira ba akan zaman lafiya ba. Kale ka ilimin su kansu ma bai amfane su, barantana ya amfane ka kai mai sauraro. Duk malamin da zai kira kan fitina, to ilimin shi ma
ai kahin mutum ya baka riga sai ka leka ta wuyansa. Akwai malamai, wasu malaman za ka gansu wujuhuhum wujuhul adami qulubuhum qulubush shayadin, huskokinsu huskokin mutane amma zuciyoyinsu gwanda an sako ma zaki dan uwa. Mu zamna lafiya. Ba inda Allah subhanahu wa ta'ala ya zo ya nuna maka wata kabila ta yi wata fifiko a rayuwa. A ina aka yi? A wacce sura cikin surorin da Allah subhanahu wa ta'ala ya sauko 114? A ina inda ya ce kabila ko ta yi wagga kabila? A ina ya faɗi? Tai inna khalaqnakum min zakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Matsalar kunan nan ba a kama buzu, ba haushi, ba tibe, ba gobari, ba zabarme, ba larabe, wanda ya bi Allah kawai. Sawa'un duk yankin da kake, duk gefen da Allah ya yi ka, duk kowa suwaye iyayenka, ba zaɓinka ba ne, kawaye gari ne kawai kaga nan garinku nan gidanku nan yan uwanka, ba kai ka isa ka zaba ba. Domin ya haka, hal yastawi allazina ya'lamuna wal lazina la ya'lamun. Wasu sanin su fa da kake gani, duk masanin da yake kira kan fitina, to wannan sanin nasu yana son bincike. Ya ƴan uwa, kar ka yi amfani da sanin ka kira fitina, kar ka yi amfani da abin da ka sani ka haddasa fitina tsakanin al'umma. Kullum ku rika kiran alkhairi. Ku ne khulafa'ir rashiduna fil ardi na yanzu fa, ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Ku ne za ku kare addinin Allah a nan bayan ƙasa a yanzu, ku masu rai din. Sawa'in duk inda kuke, ku hana abu mai mummuna, ku yi a umarni da kyaukyawa. Ba yaran da ba yin kyaukyawa, ba yaran da ba yin mummuna. Yanzu in ka je gidan kaso za ka tarda kowane yare akwai a ciki. Mu yanzu kiraye-kirayen da muke muku matasa, ku ne gadon bayan al'umma. Ku tashi ku rabu da kabilanci, ku tashi ku kira matasa. Akwai abubuwan da suke mana ciwo. Mutum 100 za ka haɗa a Nijar gaba ɗaya, ranka ta kan matashi 100 ya zama na ba su da teknolojin haɗa keke. Yayan uwa, wannan shi ya kamata ya dame mu, ba ingancin kabila ba. Babu kabilar da aka shiga haƙinta. Kowace kabila tana shiga kowane yanki. Mun yi aure mun hayayyafa cikin kowane kabila. Duk mai wannan fa'ida, duk mai wannan abu a kansa, wallahi ya makara. Mun aura cikin Hausawa, Zabarmawa, Tubawa, Larabawa, bare-bari, ba kabilar da mu aura ba a cikinsu kuma suka aura a cikinmu. Dan Allah jama'a mu zamna lafiya. Dan Allah mu zamna lafiya. Ya ƴan uwa, ina kira kaina, ina kiran ku da cewa duniyar wannan da kake gani, an yi wani lokaci babu ni babu kai. Nan ko rantsuwa ne babu kafara, akwai lokacin da zai zo ni da kai babu muha. Kuma duniya tana ta lahiya lau, ba abin da ya rage. Donc il faut faire attention. Tout ce que il faut faire. Donc think before you do. Kai tunani kafin kai dan adam. Waye kai? Kar ka zo kana haddasa fitina dan saboda wani ilimin ka na ƙarshen zamani. Wace kabila ce Allah ya zo ya alfahari da ita? Waye yaushe aka yi? Kana alfahari, ana alfahari ne da zaman lahiya. Ana alfahari ne daga abin da nake yi na sadaka. Ana alfahari ne ga ilimin da nake badawa. Ana alfahari ne ga inda na gina wasu rijiyoyi ana shan ruwa. Ana alfahari ne ga inda na yi wata kwalta jama'a suna bi. Amma ba a alfahari da kabila ta ce kaza ko suwa a wajen zaman lafiya, a wajen idanun Nijar, a wurin ƙasa kai kabilar kumi take. Ƙasa aka ce ma, babu tsohuwar ƙasa, sai dai tsohon soja, tsohon polis, tsohon jandarma, tsohon shugaban ƙasa, tsohon kowane irin matsayi. Amma ƙasar tana nan. Domin haka ƴaƴan uwa, ina kaina ina kiran ku, mu rinka shauka alkhairi, mu rinka shauka alkhairi, mu yahe ma juna, mu taimaki juna,
mu tashi mu kama juna